أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأذل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام لذيذ كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميد. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. إخوان مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مو دلانا اليوم الله بام لا درتا. إخوان مسلمين، وبنجينا بينا منا لبرا إلي إلي وإن سنا جلم مكما منا فسكان تنسو الآخرة. الله كبتا دمو لغا دكا شرنسو وما الله بام الهيرين أبين دي بام لا بارنسا لنئمومي نا الجنة دكما sakamakon yardarsa a nan duniya. Alamar cewa Allah ya karbi mutum kuwa sauwake masa ayyukan alheri, ya sauwake masa imani, ya sauwake masa ayyukan alheri. Ubangiji yana ce lalle hakika inna shajaratal zaqqum, ko shakka babu wannan itaciya ta zaqqum ta'amul lasim, abincin kafiri kenan gobe a lahira, ba shi da wani abu daban. Wato shi kafiri ba shi da abinci gobe a lahira, wannan kowane kafiri. Sai dai ana ce ayan ta sauka ne akan ɗaya daga cikin manya-manyan kafiran nan na Makka, Abu Jahal. Wasu kuma sun ce wato kan wani ne daban ta sauka, amma shi ma daga cikin waɗannan sanadid na Quraysh ne. Inna shajaratal zaqqum, az-zaqqum itaciya ce daga cikin itatuwa. Wannan dai za mu fassara ta, za mu iya fassara ta da abu biyu. Ko amburku wani itaciya tana fita mai tsananin ɗaci, ko kuma almardo. Wannan shi ma dai to ban san sunan shi da Hausa ko kuma da Bargoci ba, amma yana nan mai ɗaci ne. To Allah Ubangiji ya ce itaciyar zaqqum wato ita ce abincin kafiri, tana da tsananin ɗaci, tana halakar da mutumin da ya ci ta. Kalmuhli, tana kamar dai abin nan tafsashin mai wanda ta tafasa, kuma ƙarƙashin ta can shi baƙi ne, ba shi da kyau, amma kuma yana tsananin ɗaci, kuma yana da tsananin zafi. Kalmuhli yaghli fil butun, yana ta tafasa cikin ciki, wato cikinan kafirai, kuma cikin kafirai. Kamar yadda ruwa mai tsananin zafi yana ta tafasa wato inda aka ajiye shi, haka kafiri in ya ci wannan zaqqum ɗin nan yana ta tafasa cikin cikin shi. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. Ubangiji yana ce ma mala'iku خذوه, ku kama shi, فاعتلوه, ku fiddo shi da ƙarfi, إلى سواء الجحيم, zuwa tsakiyar wutan jahannama, a ja shi a jefa shi can tsakiyar jahannam. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. كان ثم صبوا فوق رأسه, كما كذبا daga wannan ruwa mai tsananin zafi, ko kuma wannan durji na mai ɗin nan mai tsananin zafi, mai tsananin baƙi, a zuba
tafasashen nan kan abisa kansa min azabi azaba daga kanshi daga azabar hamim daga azabar tsananin zafi na da wannan abun da aka ambata ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ وَمِنْ سُنَّةِ زُبُونِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَنَاكِ مَسَا يَا مُحَمَّدُ كَانَ يَتِي أَنَا كَذَا أَنَا يَنْزُ زَمَانَا وَلَّا تِكِنْ جَلِنَّا بَعْنْ دَفِينِ دَرَجَةً يَنَا رُفِي مَكَّةَ دَكِي وَيَنْتَ بَعْنْ دَفِينِ دَرَجَةً gashi ina cikin ni'ima ina cikin alheri kana zato sai wani ya zo ya figgo ni gefa ni a cikin wani azaba sai kuma yarda ya ga maka wannan abin da zai same ni ni ne fa shugabanta to lalle kamar yadda ka faɗa haka yanzu ka dandana yanzu kam ka shiga a ciki innaka antal azizul karim kai ne mabuwayi mai daraja wurin mutanenka wanda babu wanda ya kai ka kabu wayi kowa da kowa a duniya to yau kuma mu ga kabu wayi wa wato kafi karfin malaiku ne ko kafi karfin ayi maka azaba ne ko kuma kafi karfin a kaskanta ka a wulakanta ka a gaban kowa da kowa ana gani ana ji ne to ba abin da ka gagara wato ba abin da zaka iya yi inna hada ma kuntum bihi tamtaru ana ce musu wannan shine abin da kuke shakkan sa a duniya kuna kokonto a kansa cewa azaban nan ba za ta same ku ba a'a ai ga ta nan ta same ku Abu Darda yana cewa ta'amul asimi shine wato abincin fajiri shine da kafiri ba shi da abinci ban da wannan gobe a zahira Mujahid yana ce da a ce dingo daya ya fadi a cikin duniya da ya bata ma mutane duk abin da suke cikin sanani imomi abinci da abin sha da duk ya lalace saboda digo daya na wannan wato zakum din nan da aka fada innal muttaqina fi muqamin amin ubangiji madaukakin sarki ya ba darajoji iri ga bayinsa wasu cikin bayin shi ya ce musu musulmai wasu kuma mu'minai da sunan dai salihai da sunan dai wato abin nan masu takawa to innal muttaqina su waɗannan masu jin tsoron Allah a rayuwar su waɗanda kullum a duniyan nan hankalin su a tashe wajen sabo ko kuma saba ma ubangiji madaukakin sarki kullum hankalin su a tashe wajen ƙara ayyukan su na alheri so ga dai lalle kar su gaza a same su inda ya kamata wayannan mutane su ne masu takawa ubangiji yana ce suna nan a wani wuri tabbatacce amintacce a wurin Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya faɗa wani wuri fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir su waɗannan wato amma ahlut taqwa fi jannatin wa uyun suna cikin gonaki na aljanna da ƙoramu na aljanna suna ta jin daɗin su ba abin da ya dame su yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin ubangiji yana ce fi jannati wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kuma ana tufatar da su ubangiji yana ba su sutura yana suturce su ya ba su ababayen ado da suke sa na alharini kuma istabraq wanda yake yafi laushi a cikin alharini din shi ne abin da suke sawa gobe a lahira dibat kuma shi ne abin da ya garuza wato abin da ya kauri amma wannan mai tsananin laushi ne daga alharini haka ubangiji yana ce wa istabraqin mutaqabilin suna masu fuskantar juna duk yanda aka juye su suna kallon juna ne ba yadda wani zai ba bayansa da dan uwan shi kadhalika wa zawwajnahum bihurin in kadhalika kaje Allah ubangiji yana saka ma bayinsa wadancan ga sunan cikin ta'amu da sini suna cikin zakum suna cikin wahala wayannan kuma ga inda Allah saka musu suna cikin ni'ima suna cikin alheri kadhalik wa zawwajnahum bihurin in haka ubangiji yana ce haka muka yi musu kuma muka aurar musu da mata na aljanna masu manya-manyan idanu saboda kyawu Allah ubangiji ya keɓe su da wannan gobe a lahira
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. سنة نيما أتشكينتا سنة كلا سنة بعد أمرني جايا لنسو ده وقتنا سنة موسى أيك أتشكين الجنة يدعون فيها بكل فاكهة سنة نيما دك أبن دلنسو كيسو نكايا مري مري أتشكين الجنة بكل فاكهة يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. حتى يكي كما سنة تكين أمينتي سنة تنيما أبو لسكينيما تاريدا كونتير هنكلي babu wani batun tsoro nan gaba wani abu zai faru sabanin abin da suke cikin sa din na alheri la yaduquna fiha almaut illa almaut talula wa raqahum adab aljahim la yaduquna fiha almaut basa dandanar mutuwa ta mutuwa bata iske su bayan sun shiga aljanna sai dai mutuwan da suka yi ta na duniya shine mautatul ula wato mautatul ula wajen mu'minin shi in sai na duniyan nan wajen kafirai ko mutuwar kafin shiga cikin wato mutuwa gabanin haihuwa shine suke nufi da mautatul ula illa mautatul ula wa qahum azab aljahim kuma Allah ubangi ya kiyaye su ya kiyaye su ya kebe su ya tsirar da su daga azaba na wutan jahannama fadlan min rabbik wannan kyauta ne suna samu wannan kyauta ne daga ubangijin su ne ko ubangijinka ni'ima ce daga Allah ubangijinka madaukakin sarki mai yawan alheri ga bayan sa salihai zalika huwal fawzul azim wannan ita ce rabo da tsira babba da Allah ubangiji yake ba su da shi gobe a lahira fa inna ma yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun abinda yasa muka sauke karatun alqur'ani kamar yadda ya faɗa wata aya wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri wa hal min mudakkir mun sauke maka shi ka karanta shi da sauki ka haddace shi kuma ka san abin da yake nufi da sauransu don wata kila su mutanen nan da kake kiransu wata rana su farka daga barcinsu na kafirci da na shirka su tuna ubangijinsu su tuba shi yasa aka sauke alqur'ani ga musulmi da wanda ba musulmi ne yana sauraronsa zai ji shi zai fahimci abin da ya kunsa فارتقب كجرا هلكر سو كما يد سو ما سنا جرا هلكر كا سيدي كي بزاك واتر سو بزاسو جا هلكر كبا فما كي لاك جا هلكر سو كو أدوني أكو كما الاخرة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم وانا ابنجي جينا مي ميتاشي سو دكدا ممنتا سو كد القرآني سو كد القرآني دقى الله تبارك وتعالى shine mabuwayi mai hikima saboda haka zaka iske ayoyin alquran duk inda aka ambace su wato sun dace da abin da aka faɗe su a kansa saboda haka wato Allah ubangiji yana ce ba wani wanda ya saukar da wannan alqurani sai Allah madaukakin sarki mabuwayi mai hikima shi ya saukar maka da shi inna fi samawati wal ardi la ayatin lil da kwai ayoyi a sammai da ƙasa ayoyi abin lura da wanda Allah ya arzuta su da imani kuma ya arzuta su da hankali idan mutum ya yi tsokaci cikin abin da ya kasance a sama ko a ƙasa na tsirrai da sauransu tun daga zarrat zuwa ajisam zuwa jamadat zuwa nabatat zuwa hayawanat din nabar da na bahar da na jau zuwa in adam dukan su da aljannu da malaiku duk wayannan abubuwa idan ne mutum ya duba cikin su yayi tunani zai san wannan abun ba banza bane lalle akwai babban labari a bayan wannan shine ubangiji madaukakin sarki shi halicci waɗannan abubuwa duka lalle da kwai abun lura a cikin sammai da ƙasa ga bayin Allah mu'minai wato akwai ayoyi abun lura a cikin su
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. Haka kuma akwai abin lura kwarai. Akwai ayoyi abin lura ta halittan ku, halittan dan Adam kansa yanda Allah Ubangiji ya shirya shi. Shi wannan dan Adam karami ne, amma duk in ka duba abin da aka faɗa cikin halitta akwai, in kana neman zarrat ma akwai, in kana neman wato ajsam akwai, in kana neman jibal akwai da kasusuwa, in kana neman wato nabatat akwai su, hayawana waɗanda suna ci suna sha suna walawa suna barurin su shige ko ina su ma akwai cikin jikin dan Adam, babu abin da yake babu. Haka kuma in ka tuka tuna dan Adam din nan akwai jiki akwai rai akwai to halitta. Allahu min as-samaa'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Ayoyin Allah suna da yawa, daga cikin ayoyin shi ikhtilafu al-layl wa an-nahar, zirga zirga na rana da dare, kullum muna ganin rana tana fitowa ta gabas taje ta fadi yamma, gobe kuma haka, in ta fito akwai haske, in ta fadi akwai duhu, tare da sanin mu ita dai bata taba faduwa ba, tana zuwa dai wani wuri inda za ta yi wa Ubangiji sujada, ta koma ta nuna dai biyayyanta. To da kai aya ban lura abin tunani cikin dare da rana da zirga zirgan su, wama anzalallahu minas samai min rizqin, da abin da Allah Ubangiji ya saukar daga sama na sanadiyar arziki shine ruwa, fa ahya bihi al-ardha sayara raya, da shi kasa bayan ta mutu bayan ta bushe, duk abin da yake bayan ta duk ya bushe ya mutu, amma duk da haka ruwa in ya dawo sai kaga abubuwa tsawai sun tashi, kuma aka jaddada rayuwar kasa sai ta yi kyau, wata sirin filiya, haka kuma juyuyen wato iskoki, duk wa'annan da muke gani da abin da muke ji da abin da muke fahimta da hankula ayoyi ne na Ubangiji madaukakin sarki, na mutu na saboda mutane su yi lura, ga mutane waɗanda Allah ya rubuta su amfani wato ikon amfanin su da hankula da kuma da hankulan su. Tilka ayatun wahi natluha alayka bil haqq, wato waɗancan su ne ayoyi ne daga Allah, waɗannan na Qur'ani ayoyi ne na Allah, na tuha alayka bi haqq, muna karanta su gare ka wato bisa gaskiya. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. To da wani zance mutum an karanta masa ayoyin Allah abin gani da idanu su ne halitta, an karanta masa ayoyin Allah abin ji da kunne da kuma fahimta da zukata, to menene bayan wannan za a nuna masa? An karanta masa waɗannan ya kamata ya samu wa'azi. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi, da wani zance ne za su yi imani za su yarda bayan Allah da kuma wato ayoyinsa? Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce tsananin azaba ya tabbata akan wato mai tsananin ƙarya da kuma mai yawan laifi. Maganansa laifi ne, tunanin shi laifi ne, ƙudurin shi laifi ne, duk abin da yake laifuffuka ne, zunubi ne. To azaba dai ta tabbata kan wannan ma'abota laifuffuka iri-iri ɗin nan cikin kafirai. Yasma'u ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha. Yana jin ayoyin Allah ana karanta masa su, ayoyin nan na Qur'ani ana ta karanta masa yana ji, sai duk da haka sai ya kudure alai ya yi israri ya dukufa ya tsaya akan cewa shi dai ba zai yi imani ya wannan saboda takabburanci kullum, ta Allah ne kamar bai ji su ba, bai yi wannan ayoyi ba. To wannan kafiri, fabashshirhu bi'adabin alim, to kai ka ce masa albishirinka da azaba mai tsananin gaske. Wa idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzu'a, wa idha alima min ayatina shay'an, in ya san wani abu, idan an karanta masa wani abu
mu daga cikin ayoyin mu aka fassara masa fanki ma'anar sai ya mai da su abu wasa ulaika lahum adabun muhin wadancan masu irin wannan hali lalle Allah ubangi ya tanada musu azab dunillahi awliya walahum adabun adhim min wara'ihim jahannam can gaban su utan jahannama tana jiran su gobe idan sun mutu wato wala yughni anhum ma kasaba abinda suka tara na duniya baya wadatar musu da komai wala mattakhadhu min dunillahi awliya duk wannan baya wadatar musu da komai ba haka nan abinda sun rike na bauta wato maimakon Allah tabaraka wa ta'ala kuma kan da suke musu bauta maimakon Allah sun ba sa wadatar musu da komai ba sa taimakon su da komai ba su da ikon yi musu ceto akan komai walahum kuma an ta nazar musu wani abu wanda mu ba mu sani ba azabun azimun azaba mai tsananin girma yana nan yana jiran su saboda wannan rashin imani da suka yi wannan nasiha ta cika abin nan shiriya wannan alqur'ani abin shiriya ne Allah ya sabar shiriya ne Allah ya saukar ma mutane wallazina kafaru bi ayati rabbihim sami'un da sun kafirce da ayoyin ubangijin su lahum azabun an ta nadar musu azaba daga azabar Allah mai tsananin gaske mai radadi Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun Allahu alladhi sakhkhara lakum al-bahra idan kuna tunawa ni mai Allah kan ku suna da yana saukar muku da ruwa daga sama yana tsarar muku abubuwa masu amfani daga ƙasa ku da dabbobin ku da abin da kuka mallaka kuna amfani da su ya kawo muku sanyi lokacin da zafi ya dame ku ya kawo muku zafi lokacin da tsari ya dame ku yayi muku wannan teku ko kuma kogi a ciki kuna zirga-zirga da jiragen ku don ku samu amfanin duniya wajen sayayya wato saye da sayarwa ya tajiri ya fuku an shirya Allah ya shirya muku ruwa na teku ko kuma na kogi litajri al-fulku fi bi amri saboda jirage na mutane su gudana a cikin shi da umurnin Allah tabaraka wa ta'ala wato da tsarin Allah walitabtaghu min fadli don kuma ku yawo nan da can saboda ku samu abin da kuke nema daga falalar Allah don min ba duk abin da kake nema a nan inda kake ba wani lokaci ka motsa ka je wani rutun ka samu abin da kake so to Allah ya fara maka ko a cikin ruwa da abin da zaka hau da abin da zaka yi amfani da shi har ka je ka samu abin da kake nema fa amin fadhi wa la'allakum tasabu da kuma ku goje masa akan wa'annan ni'imomi duka wa sakhkhara lakum ma bis samawati wa ma fil ardi jami'an min kuma shi ne ya fore muku duk abin da kana gani a cikin sammai ko ƙasa duk abin da yana sama da abin da yake ƙasa ai an halice shi saboda ɗan adam ne don me don shi ne khalifa na ubangiji Allah inni ja'ilun fil ardi khalifa wannan khalifa saboda khilafarsa cewa zai yi tsayi da adalci zai yi taimaka zai yi tsayi da ibadar ubangiji tauhidinsa a ƙasa aka halice waɗannan abubuwa duka don amfanin shi shine yana cewa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an duka daga gare shi ne ba daga wani wuri daban ba inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun
da kwai ayoyi abin lura cikin wannan lalle akwai amul ayoyi abin lura cikin wannan da mutane masu tunani shi tafakkur wani abu ne wanda yake duk mutane ba su damu da shi ba amma muhimmi ne cikin ibada tafakkur shine kasance kullun kana tare da ubangiji kana duba ya matsayinka wurin Allah ya to duk inda ka kaddara matsayin ubangiji a zuciyarka haka kai kuma matsayinka a wurin Allah tabaraka wa ta'ala sai tafakkur wani muhimmi ne sufa ya kullun sun dauka tafakkur ibada yawancin mutane ba su dauka tafakkur din ibada bane sun hada shi da duk khawatir da suke shiga zuciya kullun da wani muhimmin abu ba amma a bisa hakika wani abu ne muhimmi shi tafakkur الَّذِينَ آمَنُوا يَغْفِرُوا لِلَّذِينَ لَا da waɗannan da ba sa jiran wato ba sa fatan su sadu da kwanakin Allah da za su zo wato hukumar Allah da hisabin Allah da saduwa da Allah waɗannan da Allah ya makantar da su ba sa tunanin saduwa da Allah ɗin nan kar su damu da su nan gafara ba ana nufin wai su gafarta su ya kafe musu ba a'a nufi a rabu da su kurum kada a kula da su man amila salihan fali nafsihi duk mutumin da aikata aikin alheri wato wanda ya aikata aikin alheri to domin kansa ne yayi wa man sa'a fa ghalaiha wanda ya aikata laifi bai tuba ba shi ba ba dai sakamakon shi gare shi zai koma shi ma yayi wannan don kanshi ne thumma ila rabbikum turja'un amma ba waɗannan ayyuka na alheri da aikin sharri akwai aikin na zunubi za ku koma ga ubangijinku dukanku dai za ku koma wurin ubangijinku mai saka muku kowanne a bisa irin aikin da ya yi walaqad atayna bani isra'ila alkitaba walhukma wannubu'ata wa razaqnahum minat-tayyibat wa razaqnahum minat-tayyibat wa faddalnahum 'alal 'alamin walaqad atayna bani ni isra'ila alkitaba hakika mun ba isra'ila wa banu isra'ila mun ba su littafi an ba su littafai iri iri wato an ba su at-taura da alwah na musa an ba su kuma linjila wanda aka saukar ma sayyidina isa alayhi salam an ba su zabura wanda aka saukar ma sayyidina daud alayhi salam wannan littattafai duk an ba su walaqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma kuma aka ba su shari'a kamar yadda aka ba mu musulmi shari'a na halatta abubuwa da haramta abubuwa da bayyana mana iyakokin hukunce hukunce na Allah cikin rayuwar mu duka kuma an fifita su akan mutanen zamanan su kuma lokutan su wannan nubuwa ta aka da annabci an ba su kuma baitin wannan ba littafi da shari'a an ba su annabci an ba wasu su annabci wato Allah ubangiji ya sanya wasu cikin su sun zama annabawa sun zama manzanni wa razaqnahum min at-tayyibat kuma muka arzuta su daga abubuwa masu daɗi iri iri wato man da salwa da makamantansu wa faddalnahum 'alal 'alamin kuma mun fifita su akan mutanen zamanin su a zamanin su ba wanda ya fi su duk da laifuka da Allah ya sani game da su duk da halayen da Allah ya sani tattare da su amma duk da haka ya fifita wannan abin ba kone ba mu san shi ba Allah ya bayyana musu komai da komai illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum bas fama ikhtalafu illa min ba'di fa bas saba ba bayan dai komai da komai an ba su an bayyana musu hakikani abin da yake kunshe cikin sa fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum bas su sabani su ba su saba juna
ko kuma sun kafa kungiyoyi iri-iri daban-daban kowace daya tana la'antar daya ba sai bayan wato ilimi da hakikanin wannan abun ya zo musu daga Allah a fili sun gane shi bayan bayanan saboda tsanantar da zalunci a tsakaninsu saboda tsananin zaluncin su da sashen su suka bar abin da ya zo musu bayan sun san shi fa suka bari suka bi son zuciya Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun Yalle ubangiji kamar daukakin sarki zai zartar da hukunci a tsakanin su kan abin da suke sabani a ciki din nan gobe ranar kiyama fima kanu yakhtalifun wato ranar kiyama zai zartar da hukunci a tsakanin su kan abin da suke sabani a cikin sa Zai bayyana musu su wane ne suna da gaskiya wane ne ba su da gaskiya. Thumma ja'alnaka 'ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Thumma ja'alnaka 'ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Ubangiji ya ce kana muka sanya ka ya Muhammadu a bisa wata shari'a wadda take mai sauki ne bayyananniya babu kokonto ko shakka a cikinta babu wato abin nan wayewa a cikinta duk abin da yazo yana dace wato duk abin da yazo cikinta ya dace da abin da zai zo a cikinta nan gaba babu wani abu a cikinta na abin da zai sa kokonto thumma ja'alnaka 'ala shari'atin min al-amri mun sanya ka akan wata shari'a ita ce shari'ar musulunci ba ka buƙatar abin da yazo cikin at-taura sai da abin da yazo daga cikin shi yazo cikin qur'ani ba wanka da abin da yazo cikin zabura ko al-injila sai da abin da yazo cikin al-qur'ani ya tabbatar da shi thumma ja'alnaka 'ala shari'atin min al-amri fattabi'ha kabisa kai da mabiyanka duk ku bi wato umarni ko kuma shari'ar da tazo muku cikin alqur'ani mai girma wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamu kada kabikuma wato so zukatan kafirai jahilai marasa sani wato kamar quraisha da sauransu ko kuma su wadannan masu kokonto daga ahlul kitabi wadannan sun jahilci lamari su ma ba su bi abin da zai cikin littafin su su ma jahilai ne to karkabi ra'ayin kowanne a cikin su إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا سريفة وإنم متاني بزاز وجات المكة دقومي دقاء الله تبارك وتعالى بس وجات المكة دواني أبو والأذن هم لن يغنوا عنك من الله شيئا إن كابيسوا با إن بزاز كيكا سيجبتا وإن الظالمين وإن الظالمين بغضهم sani azzalimai ko sashen su su ne majibinta sashe su ne yan uwan sashe ba wanka da su wallahu wallahu waliyyul muttaqin Allah kuwa shine majibinci na mai masu tsoron sa shine makusanci ga masu tsoron sa shine mataimaki ga waɗanda suke yin tsoron sa Allahu waliyul muttaqin hadha basairu lin-nasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun hadha wannan alqur'ani Allah ubangiji ya sanya shi basairu lin-nasi ya sanya shi ya zama hujjoji da bayyananu ababayin haskake hanya wato na shari'a har a kalle shi sosai wa hudan wato basair basira ce na kallo da kuma shari'a gare su da rahama ga kaumin yuqin ga waɗanda suna yaqini cewa duk abin da Allah ya faɗa din gaskiya ne lokacin shi ya zo zai zo أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون بيكوكما allazina ijtarahu sayiati wa danna
wato suka aikata laifuffuka sun tattara su da yawa sun nan sai zai ci cewa annabi alahum kallazina amzamu daidaita tsakanin su da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na kwarai zamu daidaita su sawa'un mahyam hayya zama rayuwar su da mutuwar su duk daidai wato su ma daidai a duniya da lahira in a nan duniya an samu mawadaci an samu talaka cikin waɗannan da waɗancan ma ba za a lahira dai abin zai canza za a samu mawadata cikin muminai ne kurum waɗancan kuma matalauta ne ba su da ma abin da zai kawo su kusa da mawadata ba sawa'un mahyahum ma sa'a ma yahkumun wato tunda abin da hukuncin da suke wa kansu babu abin da zai haɗa su da muminai duniya da lahira. وخلق الله السماوات والأرض بالحق الله أبن جديها لكسا ميدا كسا دكا دا قسكيا دا كلمر كون ياتي موسوس كسا كي سون كسا كي دا يردنسا دا كما دا شرنسا دا كما ناسا ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون kuma Allah ubangije ta da mutane bayan mutuwa saboda asaka ko kuma asaka ma kowane mutum da abin da wa kowane gari asaka mata da abin da ta aikata wahum la yuzlamun ko su mu'minai ba za a zalunce su kai har kafirai ma ba za a zalunce su ba abin da suka aikata da shi za a saka musu sai abin da ya nemi ninki sai ya ja musu ninki sai a ninka musu azabar kamar yadda mu'minai ba ana sun ninka musu wani abu ba su aikata ba amma aikin da suka yi ne dama sunansa kuma al'adar da Allah ya tayar da shi a gare shi in ka aikata shi zai jawo maka alheri da yawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa qatama ala sam'ihi wa qalbihi وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وبنجي أبن يناتي أفرأيت من اتخذ إله هواه سني je wannan ne ya riki wato son zuciyarsa shine ubangijin sa wato shine wato ya maida shine dogarar sa kuma zai yi aiki da abin da ya tofa masa zuciyarsa kuma wannan mutumin da ya riki wato son zuciyarsa shine ubangijin sa abin bauta sa din nan Allah kuma ya batar da shi a bisa ilimi kuma ya rufe zuciyarsa da fahimtar alheri ko ka fahimtar abin da zai mishi amfani duniya da lahira kuma ya rufe kunyansa wajen jin abin alheri na an faɗa ya rufe zuciyarsa wajen wato kulli ko kuma rike abin da abin alheri an tofa waja'ala ala basahu ya sanya a bisa idonsa wato hijabi baya ganin komai da idon nan rishawatan wato abin rufi faman yahdihim ba'da mutumin da Allah ya yi shi haka summun bukumun umyun in wannan to wane ne zai shiryar da shi bayan Allah mutumin da Allah ya ce ba zan shiryar da shi ba akwai wani wanda zai buga kirji ya ce ni zan shiryar da shi babu saboda karka damu in ka kira wani bai amshi kiran ka ba to karka damu ka bar shi da muradin Allah a ci game da shi ya haji fa wai haji ba'dillah afa ba tazakkarun ba za ku tunani ba ai ba mai shiryarwa sai Allah Abu Zalli radiyallahu anhu yana cewa إن الله بنى دينه على أربع أركان الله يجنى الدين شنا مسلمين أبسا ركمي بدافلو فمن صبر عليهن ولم يعمل بهن لقي الله من الفاسقين متمن يا غوسو أما يا جي أي في رسول هل يا سعد الله فزي سعد الله أنا دكتين فاسقين سكتي مسامحهم يا أبا ذري قال يسلم حلال الله لله وحرام الله لله وامر الله لله ونهي الله لله واتودك ابن ده الله يجي حلال ني يكربيشي يكربي هلتنسى حلال تنسى ده قول الله تبارك وتعالى ابن ده اكا حرمتا كما يكربي حرم تنسى قول الله ابن ده
umurni da shi karbi umurnin daga Allah abinda aka hana kuma ya karbi na hani din nan daga Allah wannan daya kenan la yu'taman alayhi illa Allah ba'a wa tuba'a amintar ba'a amintar da wani akan wadannan abubuwa sai Allah قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم قال لا يكي كما انه لا يجتنى من الشوك العنب كذلك لا ينال الفجار منازل الابرار ويبدا دبا اسامو الى بي cikin itaciyar abinnan kaya to haka nan dai fasiki ba a samu aikin biyayya tare da shi gobe a lahira وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر تولى أكيد هيا زتنا نم سوكا فريسنا تشيوا وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا وأن دبلا تشند أن باسك دبها كبني بل قول يا أبو بندر وأن دمكي تشكنتا shikenan in mutun ya mutu kuma ya mutu in ka ji dadi a wannan duniya to shikenan kai dan dadi kenan in kuma ka ji dadi a ciki ba to shikenan kai kana daga cikin utan da suke fada din amma ba wani abu ne bayan wannan rayuwa zai samu qanun mahiya la hayatuna dunya wannan duniya kullum na mutu wa nahya wayannan su mutu dan nan kuma su rayu wama yuhlikuna illa dabba abin da yake kashe mu sai dai zaman duniya tsawon zamani shike kashe mu amma ba wani Allah ya kashe mu ta wannan dizance ne وما لهم بذلك من ان باسوا لوني حجه akan wannan maganar da suke fada a'a in hum illa hum ba abinda suka dogara da shi sai dai zato tunda wadannan da suka mutu basu gansu ba basu yi magana da su to shikenan wayannan abun haka ne babu Allah wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin ma kana حجتهم إلا أن قالوا ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين وإذا تتلى عليهم آياتنا إن كان كرم تامس آيهم وإن سيجوت في القرآن بينا النو ما كان حجة سيسو قلية فباسد حجة كما كان قلية الوا إلا قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل كتير مسو الله يحييكم الله شين ميرار دكو أنا لا يوات الدنيا ثم يميتكم كان إذا أجلك يقال زي مطر دكو لاكم تو ثم يجمعكم إلى يوم القيامة سيتاركو زوى رانر القيامة تاركو دوك رانر القيامة وأن رانر القيامة ذاك جامك لا ريب فيه با شك أشكنسا ولكن أكثر الناس لا يعلم سيدي ما في أيوة أشكن متانين to ba za su san haka ba an ce mafiya yawa saboda cikin ƴaƴan adam duk lokacin da ka same su cikin 999 duk a cikin uta suke kaɗan ɗin da suka saura su ne ƴan aljanna saboda haka Allah ban mafi yawan mutane ba za su yi wato ba su san da wannan ba su kafirai kenan zain masha Allah a lokacin yake sai to masha Allah to Allah zai kawo kuma addahar yanda aka faɗa nan bai kamata a zagi addahar ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azagi addahar ma yuhdi kuna illa addahar to wasu su ce ay addahar kaza to amma addahar ana nufin kaddara anan abinda mai yin abubuwa cikin addahar din shine Allah don addahar din shi ma abin folope ne za shi da iko yin komai wato lokacin ka zauna kana jin abinci ya nuna shi kadai saboda lokaci zai nuna ne sai da wani ya dafa shi to haka nan duk duniya abin da yake gudana Allah yake tafiyar da shi bismillah
To shi zakka bismillahir rahmanir zakka ana ba duk wanda bashi da isasshen abinci shi mai karbar albashi gun mutane wanda yana karbar wato bashi wurin gwamnati kai to shi mai karbar albashin nan in albashin nan yana isan masa ya ishe shi shi da iyalansa to shi kenan ba za ka bashi zakka ba to amma in bai ishe shi ba fa za ka iya ka bashi zakka kuma Allah zai karba kuma daidai yake da fakiri ba abin da ya hana shi da fakirci kamar yadda dai kana ba fakiri wannan mai yana ba fakiri don wani ya bashi ba haramta wani ma ya bashi ba sai dai in an bashi abin da zai wadatar da shi kamar zamanin da wajen fidda zakka nufi shi ne a rage matalauta da fakirai a cikin tarayya shi yasa wanda zai fidda zakka din zai ɗibi kuɗi mai yawa ya ba wani fakiri saboda yi aiki da wannan kuɗi kafin shekara ta zagayo in an ba shi zakka ce ka kai sakayya ta ga wanda yana buƙatar sa ni na wadatu shikenan shi ma ya shiga cikin waɗanda za su ba da zakka kenan to wannan yanzu wannan manufa ta zama babu a zamaninmu na yanzu saboda shi mai ba da zakka ma ya fi zai samu yabo zai gutsura ta kaɗan ka ya rarraba ta kaɗan kaɗan ya raba fakirai da ya sa ce kai wani mai fidda zakka yana ba da zakka to kun ga wannan ba daidai ba ne kai in dai Allah har ya arzusa ka da imanin fidda zakka to ka san kana mu'amala da Allah ubangiji duk abin da ka fitar ko da kobo ɗaya ko sisin kobo ɗaya Allah ya sani saboda haka ka yi saboda Allah don haka ka ɗibi abu wanda zai isa ka ba wani fakiri watakila Allah ya arzuta shi da imani shekara mai zuwa ba zai zo ya shiga cikin fakirai ya ce yana neman wani abu ba shi ma in abin ya taru a gunsa ya ɗiba shi ma ya ƙara taimaka wajen fuqara'u a cikin tarayyar musulmi don haka ana fidda zakka shekara don a rage matalauta mabuƙata a cikin tarayyar musulmi saboda haka shi mai albashi bai zama wannan dalilin za a hana mishi zakka ba in dai ba zai ishe shi ba mutumin da wato wannan da ya yi rashin lafiya madawwamiya kuma rashin lafiyar da za ta hana shi azumi to idan ya bar azumi zai ciyarwa zai sadaka kullum ya bada zakka ga mutum fakiri guda ba wai azumin zai faɗi gaba amma yin azumi zai faɗi da gare shi sai dai wannan zakka wannan ta wajaba kansa saboda barin azumi zai ci gaba da yin ta har ya bar duniya kuma babu ranko a kan shi to wannan yana tambayar hukuncin masu aikin likita ɗaliban likita wanda ake ba su gawa su amfani su a san cututtuka da suke shi ne da ke fede mutane da sauransu kayya wannan bashi da kyau ko da shike larura an ce ad-daruratu tubihu al-mahdhurat idan babu wani abu zai sa mutum ya fahimci aikin likitan nan ba sai an yi wannan to abin da yana da wuya sai dai in za a nemi gawa ba na musulmi ba amma na musulmi yana da wuya musulunci bai ba da izini a tozarta ko a wulaƙanta mamaci ba saboda ka baya halatta ka zo ka feɗe shi sai dai za ka feɗe don ka cire cuta daga jikin shi garin buɗe jikin shi don a fidda wannan cuta wani wanda yana so koyo kuma yana nan yana kallo wannan babu komai mafhumin wannan aya wa inna yawman illa rabbul sati min ma ta'udu to abin da ake nufi da wannan wato kwanaki a wurin ubangiji suna da tsawo wato yini guda a gunmu awa 24 ko ba haka ba rana guda awa 24 yini kuma awa 12 to a kan wata misali kwana 15 shine yini 15 shine wato abin nan shine
dare. Wata ɗaya kenan shine rana guda. To idan an lissafa a bisa ka'ida na Ubangiji, zuwan annabi, daga zuwan annabi zuwa yanzu duka bai wuce kwana ɗaya da rabi ba. Tukuna muna fuskantar lokaci mai tsawo, wanda mu kuma saboda gaggawa muna so kiyaman ta tashi da wuri. Duk wanda hankalin shi ya tashi mace, sai ce Allah ka tada kiyama don a huta. To amma fa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, kwanakin wurin Allah daban-daban suke. Kamar na ranar, wato ranar kiyama na lokacin tashinta. Ta abujin malafi fiye min kana miqdaru 50,000 sana. To a can kuma yace 1000 sanatin min wa inna yawman inda rabbika 1000 sanatin ma ta'udun. Ko ba haka ba? To saboda haka ga kwanaki a wajen Allah, shekaru a wurin Ubangiji nisbiyat, ana ce musu nisbiyat, abu ne wanda zai bambanta daga wani la'akari da wani la'akari, zai bambanta daban-daban. Amma dai a takaice, a cikin maganar mu za mu ce ai yini guda a wurin Ubangiji daidai da shekaru, rana guda a wurin Ubangiji daidai da shekaru dubu namu na duniya. Ko an gane abun? Wato haka ne yake. Wannan aya dai tana nufin cewa shekaru na Ubangiji suna da tsayi, ba wai shekaru irin namu ba ne. Saboda haka kuma kaga yanzu muna ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya yana da shekaru wato 442, ko kuma mun ƙara wadancan 50, kuma sai mu ce abin da a takaice da za ka ce annabi tun da ya zo duniya har ya bar har yanzu din nan, tun zuwansa har yanzu wajen 500,000, ko ba haka ba? To madalla, to wannan ka gani a wajen mu ne da lissafin mu. To in mun koma wurin hisabin na Ubangiji kuwa yini da rabi, muka duka bai wuce rana ɗaya da rabi ba tun da annabi ya zo zuwa yanzu. Amma duk da haka muna ta gadaran sauri, muna so mu je. To indai haka ne ma mu ci gaba da aikin alheri. Ai duk lokacin da an aza maka wani abu, kwanaki sun yi yawa, ai ya fi maka daɗi, ka samu daman ka gama abinda ka bari ma ka saka ka kawo, ko ka jaddada, ko kuma ka tuba, ba ya fi ba? Yawa, saboda haka ba ma gaggawan wato kwanakin Allah su zo da wuri, dai muna fata Allah ya mana dace. Ko yaushe ya kira mu ya zama mun je a shirye muke, kuma ya same mu da shiri, muna nan mu rayu a cikin shiri. Wannan shi abin da ake bukata. Allah ya taimake mu. Wannan son ma'anar la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. To wannan hadisi sahihi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan Allah ya fure masa budin Makka, ya bude Makka ranar 8 ga hijira, yace mutane suna ta hijira daga wurarensu suna zuwa wato Madina. Ya nuna musu ai wannan hijira shikenan, tare dama hijira ka gudu da addininka ka je inda zaka samu mafaka, ka kyautata addininka ba. Yanzu ko kasa duk ta zama na musulmi, duk inda kake in kana so ka kyautata addininka zaka kyautata shi. Saboda haka la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya din nan ana nufin kullum kai musulmi ba zaka rabu da makiyi ba. Addinin musulunci ba zai rabu da makiya masu son sharri da shi ba. Saboda kasance kullum kana da niyyar jihadi, walakin jihadin wa niyyatun lil hijrati, ka san ne kullum kana da niyyar in yaƙi ya taso to zai same ka a shirye kake. Sannan kuma in an matsa ma wani abu, Allah ya kawo na matsi, ya an matsa maka ba za ka iya ka kyautata addininka ba, to a shirye kake za ka ɗaura daga wannan ƙasa komai daɗinta, ka je inda za ka samu kyautata addininka. Wannan shi ne walakin jihadun wa niyya. Masha Allah, amin, masha Allah. Alhamdulillah.